Jama'a kuna so ku san makiyinku na farko a rayuwa? Wanda idan baka sake ba zai kai ka yau ɗinnan a ganka gobe da safe aje an kai ka gawanka, ko kuma a'a yau ɗinnan a ganka an jima kaɗan ya ji ka garkame a kulle. Wallahi shine bakinka. Saboda haka abin da za ka yi maganin shi da shi shine ka ja mishi zip ka rufe. So the best or the first enemy in your life is your mouth. And the best you can do to it is what? Zip it. Just shut up your mouth. We are saying this, people will just be thinking that we say this often time. We say it over and over. Muna ta faɗa mutane suna ganin kamar wasa ne. Wallahi sai ran da kaga bakinka ya ɗauke ka ya ja garkame ka a cikin wani. Akwai mutane da ko a social media din nan za ku ga mutane da dama maganar su kawai ya ɗauke su ya je ya jefa su a kulle. Saboda haka mu kiyaye. Allah ya sa mu dace. Mu kokari mu ja bakin mu rufe. Please share.